بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسنة بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkaman saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya ce ga da bakwai ga watan Rabiu Awwal a wannan shekara ta 2026 bayan hijira, wanda kuma shi ne yammaci na 16 ga watan hudu shekara ta 2005 miladiyya. Don ci gaba da tattalin takwas mai albarka Riyadu Sarki, wannan kuma shi ne darasi na 71. Idan ba mantawa babun da muke ciki shine babul qana'ati wal afaqi wal iktisabi fil ma'isha wal infaqi wa dhammi su'ali min ghairi dharura. Babun da yake magana dangane da al qana'a, wadar zuci, wal afaq da kame kai, wal iktisabi fil ma'isha da daukan salo na tsakatsakiya wajen rayuwa, wal infaqi da kuma ciyaswa. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace man asabatu faqa, wanda wahala ta same shi ko talauci ya same shi, fa anzalaha bin nar, sai ya saukar da wannan wahala ta sa akan mutane. Yana faɗa musu, ya jama'a na shiga cikin wata matsala, ya jama'a na shiga cikin wata larura. Manzo Allah ce lam tusaddafa qat, ba za a taba toshe masa bukatarsa ba, ko mutane sun bashi kudin kila yana ganin ya warware wannan matsalar, to wata sabuwa za ta buru wanda bai yi lissafin ta ba a da. Abin da ya jawo shi ita shi ne roƙon da ya yi a masallaci. Wa man anzalaha lillah, amma wanda ya saukar da bukatarsa ga mutane kuwa, wa man anzalaha lillah, wanda ya saukar da bukatarsa ga Ubangiji subhanahu wataala kuwa, fa yusku llahu lahu birizqin ajil, to sauraki riski na Allah ya kawo masa wani arziki bisa gaggawa, au ajalin ko bisa da jinkiri. Ma'ana idan ka roki Allah, Allah yana da zaɓi ko ya ansa maka da gaggawa ko ya ansa maka da jinkiri, amma da lallai zai ansa maka. Amma su ko mutane ko da sun baka, to ba za su iya toshe maka buƙatar ka, kamar yadda na faɗa, in ma sun toshe wannan wata buƙatar za ta iya kunno kai. Wannan hadisi Imam Abu Dawud, Imam Tirmidhi suka rawaito shi, Imam Tirmidhi ya ce hadisun hasan. Yushku bi kasar shin ay yusri'u, wato ya kusata, yana dab da faruwa, Allah ya ansa tabbatun da wani ajali da wani arziki, ko dai ajin wanda zai zo da hanzari, au ajin ko wanda zai zo bisa da jinkiri, wato nan da baki. وعن ثوبان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم دغ ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي من الله ياتي من تكفل لي الا يسال الناس شيئا دكان wanda ya bani tabbacin ba zai roki mutane komai ba, wa takaffal lahu bil janna, ni kuma zan bashi tabbas cewa zai shiga aljanna. Wanda duk ya bada tabbaci ga manzon Allah ya yi wasuci ba zai roƙi mutane komai ba, sai abin da ya zo masa ba tare da tambaya ba, yana ɗan yaka mai kai. Manzon Allah sai ni kuma na bashi tabbas zai shiga aljanna. Fa qultu ana, lokacin da manzon Allah ya faɗa wannan magana cewa wa zai min bani tabbas ɗin ba zai roƙi mutane kowa ba, ni kuma zan bashi tabbaci bisa ga shiga aljanna. Fa qultu subhana, ya ce sai na ce ana gani na alƙawari ba zan roƙi kowa komai ba. Fa kana la yas'alu ahada shay'a, sai Thauban ya kasance baya roƙon kowa komai tunda manzo Allah ba duniya har Thauban din ya ba duniya baya roƙon wani wani abu. Rawahu Abu Dawud bi isnadi sahihi. Wato da Allah, idan a ƙasar Hausa mun fahimci wannan hadisan zamu rike yin bara. Kuma ni ina ga lokaci yayin da gwamnatoci da jama'a za su yi taron daji su yaƙi bara. Duk wanda yake da ta bukata ta fi bil lahi, to sai a yi masa tsari yadda za a taimaka masa. Amma kar a kyale yayi bara ya to zan taimaka da kansa. Wanda yake da bukata ta fi bil lahi, idan gajiyayyu ne to sai a inganta gidajen gajiyayyu.
idan da kasassu ne to sai a inganta gidajen gaishe idan da kasassu a rika ware musu abin da zai wadace su ta fuskar abinci kuma a rika koya musu sana'o'i da suka dace su kuma da duka kwanan su kuma a bude kofa a bude ga wanda yake son ya taimaka ko da abinci ko da sutura ko da wani kayan aiki na koyon sana'a cikin masu yin kisa bisu ɗaya mutane su ga abin yana tafiya bisa ga tsari gwamnati ta tsara shi a ce an tsara wannan a Kano an tsara a Jigawa an tsara a Katsina an tsara a Zamfara Sokoto Kebbi Yobe Bauchi Maiduguri shikenan maganar ba ta riga ta kare a tsaya a yaki abun kafa idan almajirai ne na makarantar allo sai a yi wa makarantun tsari yadda za su iya riƙe kansu irin yadda ake a wajen su kasashe yan su dan akwai makarantu na allo amma ba za ka taɓa ganin suna bara kwata-kwata ba sa bara za a ga makaranta tsandiya ta karatun allo amma za a ga tana da gona daga nan wurin ƙila ta kusan kaiwa gidan Coca-Cola ko ta kai daga nan zuwa rawan about na Kano Club gona ƙatuwa wadda bai abin da gonar ta noma an kawo ba wai noma ne ake da hannu ba noma da mashin na noma da tarakta na noma da komai da komai na noma a noma haka bai a sayar a ajiye wanda za a ce da ɗalibai idan a sayar a sa kuɗi a bai gwamnati idan ta ware kuɗi a bajet ɗinta na ilimi a shekara akwai abin da ake tallafa irin wannan masu kuɗi da suke son su taimaka akwai abin da suke kawowa sai ga makarantu suna ba da abinci su kuma a yi ne kuma ana hada alƙur'ani sai ka ga tsari gudun ban sha'awa zalai ka je ka samu cewa sun sha babban da juna wannan makarantar ta kwace karfi wannan ta kwace karfi amma duk ɗalibi zai samu abinci so sai dai a ce ko abinci in kila kai baka samu cin irinsa a garin ka ba amma su kusan ka samu har wani lokaci yake da shi na shan shayi kawai za a ɗan ba da bare ka zuwa shan shayi na minti goma a gama shan shayi a yan tsalle-tsalle kuma a sake komawa a jaye ka sannan ga zara sun waɗanda suke mahaɗa ta ƙur'ani ko an wuce ɗalibi biyar ko shida ko bakwai wanda shi zai ɗora musu wancan a haɗa shi da ɗalibai kaza a yanzu idan ka je za su karɓi bakuncin ka za su tambaye ka kwana nawa za ka yi da duka faɗa ka gaba makarantar za ka yi kwana bakwai kai ɗan Najeriya ne kwana bakwai ko kuma za ka yi sai ku ke karanta su rufe dabara ka ce san ka haɗa shi cikin kwana bakwai ko ji zo a maka san ka haɗa shi cikin kwana bakwai za su ɗauke ka za a ba ka masauki idan kwana bakwai za ka yi shigar. Akwai masu tsari mutanen da suna cikin talaucin da ya fi namu talaucin da suke ciki ya fi namu sau 30 amma in za ka san abin ba wai talauci ba ne mu banda talaucin hannu akwai talaucin zuciya talakan zuciya muke da ita kafin talakan gangan jiki shi yasa sai muka zama haka kuma kullum abin karuwa yake duk wanda ya tashi da mota daga nan gurin daga an tashi daga karatu din nan daga nan har karfe 10 na dare ana bara a bakin dajoji duk inda ka tsaya dan gurin wai sun kafe ka masu bara za su bi ko maka kwanta su muna wasu irin al'umma ce abin karuwa yake baya rabuwa kamar babu gwamnati kamar babu masu kuɗi kamar babu jama'a kamar babu da wannan saboda kowa babu ruwansa ba wanda yake tunani na minti goma kan yadda za a warware bara ka Allahumma illa sai yan mutane kaɗan waɗanda suka abin da sauransu amma ba ɗauki abin da suke ba illar kuma shi ne akwai malaman da su sun ɗauki bara ma addini ce ya kamata da in ce musulmi ne na gari to ka riƙa yin bara kamar akwai wani ƙarin bala da masu bara kaga wannan ai jahilci ne yanzu dan Allah idan mun san irin waɗannan hadisi na manzon Allah kuma za mu girmama waɗannan hadisi dan sun fito daga bakin da baya ƙarya ya kamata mu yi bara ko ta kwana ko mu na ta mu kaskanta wa annabi bishr qabisah ibn al-mukhariq radiyallahu an qala tahammaltu hamalatan فأتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أسأله بها فقال أقم حتى تأتينا الصدقة فنأمر لك بها ثم قال يا قبيصة إن المسألة لا تحل إلا لأحد ثلاثة رجل تحمل حمالة فحلت له المسألة حتى يصيبها ثم يمسك ورجل أصابته جائحة ازداحت ماله فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش أو قال سدادا من عيش ورجل أصابته فاقة حتى يقول ثلاثة من ذوي الحجى من قومه لقد أصابت فلانا فاقة فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش أو قال سدادا من عيش فما سواهن من المسألة يا قبيصة سحت يأكلها صاحبها سحتا rawahu muslim wannan hadisi an karɓo shi daga abu bishir
shine Qabisa ibn al-Mukhariq, Allah ya kare da gare shi, yace tahammaltu hamala, na dauki nauyin diya a kaina, ko na dauki nauyin wata dukiya dan yin sulhu tsakanin mutane a kaina, shine hamala. Kamar mutane suna rikici akan kuɗi, ka zo ka ce kai ka dauki wannan mutum zaka biya a madadin wani da ake rikici da shi. Wani ya ba wani shaida babu wani ya ba wani bashi babu shaida a wajen, shi ya ce ba ni kuɗi na 10,000 ya ce ba ka bi na ɗari ya ke kaga babu shaida babu kaza, za su yi rigima ƙila rigiman nan ba za su tsallake ba za su tsaya a kansu ba su kaɗai za su shafi gidan su wani da gidan su wani ko ƙabilar su wani da ƙabilar su wani ko garin su wani da garin su wani dan kar haka ta faru. Sai ka ce wannan 10,000 tana kai ka jama'a ku zama shaida tana kai ka za ta yi shi ke nan kai tafiya to wannan hamala ne. Mutum ya ɗaukan wa kansa wani nauyi don sulhun ta tsakanin masu rigima guda biyu, jawabin abin ba shi ne ko kowace irin su fata wa an gane ku shi ne ta hamaltu hamala na ɗauki nauyi don gudanar da sulhun mutane guda biyu, na ɗorawa kaina wani adadi na kuɗi da ba sa kaina na ce ni zan biya, ba a taitu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na zo wajen manzon Allah as'aluhu fiha ina masa tambaya game da wannan, fa kana sai manzon Allah ya ce akin hatta ta atiyana sadaqatu wa na amara laka biha, sai ka zauna har a kawo sadaka, idan an kawo cikin dukiyar zakka sai mu ɗauki wani abu baka sakamakon wannan nauyin da ka ɗauka ka je ka biya. Sun makara sadan sai manzo Allah ya ce ya Qabisa ya kai Qabisa innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalathati, roko da bara ba shi halatta sai domin ɗaya daga cikin dalilai guda uku, to kaga wannan shine abin da tazuna ce muku zai zo bayan hadisi an gane ku. A can wancan hadisi ce illa an yas'ala rajul sultanan aw fi amrin la budda min, sai ba in mutum gwamnati zai roka, gwamnati zai roka, chairman na roka, gwamnati zai roka, ko kuma zai roki wanda ba su ba cikin lamarin da ba makawa sai ya roka da abin ya bukatun sa. To shine manzo Allah nan zai fassara me yake nufi da cikin abin da ba makawa, shine ce ba shi halatta yin roko ko mauna ko bara sai domin daya cikin dalilai guda uku. Na farko rajulun tahammala hamala, mutumin da ya ɗauki nauyi ya ɗora a kansa na dukiya don yin sulhu tsakanin mutane masu husuma, fa halat lahu almas'alat, to ya halatta gare shi ya roƙi mutane hatta yusibaha har ya samu adadin wannan kuɗin da ya ɗauka ya ɗora wa kansa nauyin zai biya don yin sulhu, ya halatta ya roƙi mutane har ya samu wannan adadin kuɗin sun ma yunsik, daga nan sai ya kame ya daina yin roƙo, kaga ba a halatta masa ba ko ba a kuɗi. Inda yana 10,000 ne da ya samu 10,000 sai da in 5,000 ne da ya roƙi mutane har ya tara wannan 5,000 ɗin ya biya shi kenan daga lokacin ya daina roƙo. Wa rajulun asabahu ja'ihatun ista'at mala, da mutumin da wata annoba ta same shi ta halakar da dukiyarsa, kamar a ce gobara, ambaliyar ruwa, rushewar gida, yan fashi suka tare shi suka tare shi suka kwace kakkaf daga abin da ke jarinsa, bayan zai je yiwu sayayya ya sayar da kaya a garinsu zai zo Kano ya zo ya sayayya yan fashi suka kare shi a hanya, irin yadda ake mutanen Bauchi, irin yadda ake mutanen Gombe, irin yadda ake mutanen idan sun taho sayayya yan fashi su tare su a kan hanyoyi su kwace dukiyar. Wani daga miliyan da ya ci jarin sa an kwace, wani miliyan biyu, wani miliyan uku an kwace gaba ɗaya, irin yadda ake wa yan jos, saboda halin mutanen mun suna irin waɗannan abubuwa. Mutum zai kasa sa kuɗin a banki don ya zo nan ya karɓa, kawai sai ya taho da su a cikin buhu, shi da nake ya tabbata yana ganin ga kuɗin sa a hannu yana jin motsi, mutanen kasuwa da babban mamaki da irin masu kai shanun Lagos zai su tsayar kuma su ƙi sa kuɗin a banki su sa su a cikin buhu su zauna a kansa a kan irin dogon wasu da zai iya bane. Aka ce waɗansu har famfa suke sawa ko da ba waliji ko meye ba zai ba ko sallah sai ya zo mai zubi ko ya zo yobi yana nan abu da kan kudinsu ko an tsaya waje ba zai suka ba wanda Allah wannan wani ne wani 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 tunani da muke da shi, amma a nan gurin ni abin da nake cewa shi ne akwai kasawar gwamnatoci yanzu dan Allah a ƙasashe da aka ci gaba aka san yadda ya kamata duk gwamnatin da take ganin take kimanta talakawanta ai an riga an san cewa duk naman da ake ci daga Lagos ko kudancin Najeriya in dai nama ne na halal na rago na sa na tinkiya na akuya na zabi da na ke gaisi hari galibin shanun nan daga chada ake shigo da su su shigo ta Maiduguri su tafi Lagos sannan duk wani tattalin tumatir ne da attarugu da albasa daga arewa ke ɗauka haka duk kaji ko wace lahalin duniya mai gatari mai adwa nan gurin da yawon da ake sayan kayayyaki gujungu na ake sayan kayayyaki
dangin dabbobi a waɗannan kasuwannin ne ake siya shikenan a danna ai labor to duk gwamnatin da ta san cewa talakawanta suna irin wannan safara ai ya kamata ta musu tsari ina amfanin ma'aikatu na kula da cinikayyar rikijohinmu ina amfanin ma'aikata guda da kwamishina guda don kula da harkar cinikayya ai ya kamata wanda suke sayar da shanu din nan gwamnati ta bi su tana ba su wani tsari na bita da wayewar kai gwamnati ta ware musu wani ofis a can a Lagos na wayar da kai na kokarin in sun je kayan su ya za su yi tallata ya za su yi da su da su sanya kudinsu a banki su zo nan kanu su ɗauka ko su ɗauka a Maiduguri idan sun kai tattasai da tumaturi sun yi lodin mota daga nan Kadawa daga Ciromawa ya za su yi idan sun sayar su shigo da kayan su lami lafiya kar ƴan mutum su kwace amma sai mutanen mu su tafi da shanu a karkashin su a kwace shanu su sayar da shanu a kwace kudin su sayar da shanu su je su kwanta a masauki da kudi a cikin buhuna a zo duk a warka musu din asali din nan duk a kona su a ɗauki ba ka ji wata gwamnatin jiha tana yin magana a kai kamar dabbobi kawai aka kashe ba su da wakilci haka fa muke ya za a yi zama da kuma zama ka ya za a yi zama da kuma zama ka su suke wa kansu dabara su suke wa kansu tunani ba wani abin da gwamnati ke kula da shi na cewa wai ta san mutanen ta suna kai tumatiri da tarugu da albasa labar su sayar kuma ga adadin mutanen suke kaiwa kuma ga inda ake yin noman kuma ga shi an inganta noman kuma ga shi an kula da hanyar su suke bi ta kaiwa da hanyar su dawowa kuma an lura da komai nasu a can gurin babu wannan kana zube amma in ya muni idan zai zo Kano daga can an ba shi bita cewa idan ka zo Kano karkasha wani ruwa ko da fiwa wata sai na santana dan shi ne da in ya muni dan uwanka in ya wani daga aba idan zai zo Kano ya san cewa in ya zo Kano wani fiwa wata zai sha a ina zai ci abinci wani restaurant zai ci abinci wani hotel zai kwana dole sai na dan uwansa ya zai mu zama al'umma mana kada ba shi gwamnati su wacce rufin gila kawai su ci abinci wacce rufin gila gasar gina gidaje gasar tara motoci yan tawar da sababbin shikenan sannan kuma idan mutum ya sauka daga mukamin ya zo yawan motocin ko kudin da zai zama mai a kai babu saboda Allah ya zare albarkar abin da ya tara shi ne kuma abin da muke ci ba wanda ke tara din mai zai zauna da shekara kuma balle ta shekara 20 kai mai zai zauna da shekara biyu baya tani in ko kai mutum mai tara din da shekara biyu yana tunanin inda za a canja wannan gwamnatin ya za a yi ko dai ne ya zama gwamnan nan gaba ko wani ya zama gwamnan kuma wannan mana yana tare da shi yanzu kowa da daga cikin gwamnonin mu kowa tunaninsa ya zai yi zama baban gida da uban gidansa ko a cikin uban gidansa shi ke nan ba sannan kuma cikin kwamishinoni kowa ya za a yi wani da uban gidansa ko wani da uban gidansa ma'ana irin wannan tunanin na bahaushe na Allah ba ku mu samu ya mamaye kowa da kowa da mai mara da kansa ya tsara dan goko da kowa da kowa ba wanda ke tunanin ya zai gina al'ummarsa da an yi shekara biyu shi ke nan aiki ya riga ya wuce ana tunanin tun sauwa a sani ba wanda yake tunani jama'ar ga tana cikin tagayyar duk makamin shi na tattalin arzikin kasa Allah ya danka a hannun ba amma mun zama bayan waɗansu muna je muna da saboda ba mai zuciya ba wani kwamishina da yake haɗa kai da daraktocin sa wajen ya ga ya za a inganta aiki a yana tunanin ya za a ba da bangila ya za a yi kaza ya za a saci kaza ya za a yi tuwatuwar kaza sai ɗan kaɗan daga cikinsu illa man rahima rabbuka wa qalilun ma hum sai ɗan kaɗan wanda ba su to ballantana wani kwamishina ya ga cewa akwai dangantaka tsakanin aikin ma'aikata ta da ma'aikatar wani wani kwamishina ya ga akwai dangantaka tsakanin aikin ma'aikata ta da ma'aikatar wani ya tuntuɓi wani dan wani abin da ya shafi ayyukansu za su yi wa jama'a wa yake yin wannan ai in dai ka san ya kamata kuma kana son ai ya kamata ubangiji ta'ala ya ajiye ka a ƙasar Hausa to ya so ya zarbe ka kawai wallahi ka san ya kamata kanka waye ya waye kai ba wa gidaje ba ne kuma kana san dole sai an yi abin da ya kamata kuma a je ka kasar Hausa wallahi Allah so ya jarrabe ka a ba idan mutum ba gidaje ne bai san abin da yake ba shi ke nan sai ya tafi zuwa ita harbaci ko kuma ya san ya kamata amma babu abin da ya shafi shi dan ko oho ne duk inda ta kwana siya shi ke nan sai ya tafi yawa mutane da ilimin su sai ya biyawa wanda ba su da ilimi da sanin ya kamata su da shekarunsu sai ya biyawa wanda suke ba su da shekaru suna hota kuma yana kallon su shi ma yi hotar don yin samu wani abu a hannunsu shi ke nan
wallahi akwai rike yanzu wannan al'ummar da muke cikin al'umma ce da ba ta da lafiya tana bukatar wa zai bata magani wallahi mu koma cikin hadisin mu manzon Allah ya ce aqim hatta ta'tiyana sadaqa zauna har sadaqa ta zo mana fa na amura laka biha bi umarnin a baka dan ka je ka biya wannan nauyi da ka daukan makan thumma qala ya qabisa sannan manzon Allah ya ce shi ya kai qabisa innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalathatin sadaqa ba ta halatta sai ga daya daga cikin mutane uku na farkon su rajulun tahammala amalatan fa halatahu mas'alatu hatta yusiba mutumin da ya dauki wani nauyi ya dora wa kansa ya halatta ya roko har ya samu wannan abin sun ma yumsik sannan ya kame hannunsa ya daina roko wa rajulun asabatu jaihatun ijtahat mala da mutumin da wata alƙoba ta same shi ta lalata dukiyarsa fa halatahu almas'alatu hatta yusiba qiwaman min aish ya halatta shi ma ya roki mutane har ya samu tsayawa har ya samu abin da zai ba shi damar rayuwa a makasa qiwa abin da zai ba shi damar tsayawa da yanzu dinsa min aishin na rayuwa au qala ko kuma yace sidadan min aish ko dai manzo Allah yace qiwaman min aish ko kuma yace sidadan min aish da alqiwam da as-sidad da abin da yake da shi samun wani abin da zai tallafa maka rayuwa ba wai sai ka kudance ba ka samu wani abin da zai ririta ka a rayuwa ka roƙa din ka samu wani abu ko da bai kai na jarinka da karasa ba ko da ba kai na abin da wuta ta cinye maka ba ka dai samu wani abin da zaka iya gudanar da kanka da shi to daga lokacin kuma bai zata ci gaba da roƙo ba na uku warajin asabar kufaka da mutumin da talauci kawai ya zo same shi ba su ko ba tsammani sai talauci na wasu wancan kila gobara kai ko ambaliyar ruwa ko yan kusa suka masa bace a wanda ba ɗaya daga cikin wannan haka kawai kare an suke da tsoro to ita ce ba asabar kufaka haka kawai kare an suke tsoro wanda yan an ce ya bayanin sababin bai sani ba haka suna barbar kuma ta farko hatta ya kula da lasu min zawo ya jami kawai to idan an samu mutumin da irin wannan yake mai wanda talauci kawai ya zo masa na tare yin arziki to wannan ba zai halatta ya roƙo ba ko ya roƙo bai halatta ba shi ba hatta ya kula da lasu min zawo ya jami kawai har sai an samu mutum uku cikin ba a guda hankali cikin mutanen su sun ce lakar asabar kula nan ba ka kai wani su kare yin arziki shi ki ganin gaskiya mun san da ba kai kare ban su kici a samu mutum uku su yi mai su ba da sai da ka mutum uku din da ma'abuta hankali min zawal hija cikin ma'abuta hankali shi da an samu wannan fa halatta bil mas'ala ya halatta yi roƙo din hatta yusiba qiwaman min aish aw qala sidadan min aish dai da muka faɗa ba ma siwa wanda bin al-mas'ala da abin da ba cikin wannan ba na roƙo ya kamisa ya kai kamisa suhtun ya akuluha sahibuha suhtun haramun ne wanda duk ya roƙa aka ba shi zai ci haramun ne abinda duk baya shiga cikin ababen nan guda uku idan mutum ya roƙa aka ba shi to ya ci haram idan ma mutum zai bara to ga dalilai guda uku da sai bara in ma zai roƙo wannan duk wanda baya cikin hukun nan manzo Allah ya ce haramun da lafazin as-suhut kenan haram wanda as-suhut abin da yake nufi al-halak la taftaru ala Allah kadhiban fa yushitakum bi azab yushitakum bi ma'ana yuhlikakum bi azab fa qad khaba man iftara Allah tare wannan hadisi da wawa muslim lafazin al-hamalatu bi fathi al-ha'i idan kai wa ha'un da fatha kace al-hamalatu an ya ka kitabun wa nahu kamar a ce yaki ya faru ko makamacin yaki bayyana fare kai ne tsakanin jama'u biyu wa yuslihu insanu bayyana alamalin ya tahammalu sai wani mutum ya zo ya kulla musu sulhu a bisa ga wata dukiya da ya daukan wa kansa zai bayar wa iltazimu ma ala nafsihi ya zuntar wa kansa zai bayar da kazantarsa su mutane guda biyu ko jama'u guda biyu suna fata za a zubar da jini wani ya ce ai wani ya yi mana asara ne wani ya ce wani ya zama asara kamar ka zo ka samu wani ya buga wa wani mashin ko wani ya buga wa wani mota ana rigima za a yi kisan kai za a yi farfasa juna za sai ka ce bene ne wanda ya ce ai ya buga wa mota ta da ya fasa mun danja kuma dole sai ya biya ni tunda ya ce ni ba zan biya ba ai shi ne ba ya da gaskiya danja ta sai ya dole ta kaga da za a yi ta rigima ne sai ka
ce kai nawa ne kudin danjata kai ce naira 2000 ko 2000 ko 2000 kace to na dauka kai ku yi hakuri kai yi tafiya ga adresi na ga wuri ta hamala hamala ne shi ba dan daga bari a yi rigima wanda ba san iyakacin hasarar da za a yi ba to galaka shiga ciki da irin wannan hanya in kana da kudi ka dauka ka bayar lalle kai sadaka babba in baka da kudi ma ga baya da tabbas kai za ka biya wannan idan ka san kana da hanyar samu sai ta makale sai ka roka har ka samu sai ka biya shi da ta hamala hamala wal ja'ihatu lafazin al ja'iha al'afatu tusibu malal insan ita ce wata illa da za ta shafi dukiyar mutum wal qiwamu lafazin al qiwam bi kasr al qaf wa fathha qawm din kai mata kasra waw din kai mata fatha huwa ma yaqumu bihi amru al insani shine abinda lamarin dan adam ke iya tsayawa akai min balin da dukiya wa nahwi ko makamancin sa wato ba lalle bane ba sai irin abin da ya rasa da ya same shi in ya samu dan abin da rayuwarsa ta iya tsayawa akai wasidadu lafazin asidadu ko bi kasr sin idan kawa sinun din kasra ma yasuddu hajatal mu'wizi wa yakfi abinda zai toshe bukatar wanda yake cikin tsanani al-mu'wiz wanda yake cikin tsanani wa yakfi ya dan ishe shi wal faqatu lafazin al faqatu kuma al faqru wato talauci wal hija lafazin al hija da ake cewa wal hija al aqlu wato hankali shine al hija وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال دعا ابو هريره الله سكال دا غريسي تي من الله صلى الله عليه واله وسلم ياتي ليس المسكين الذي يطوف على الناس ترده اللقمه واللقمتان با مسكيني بني وند يكي كايكاو اكن متاني ابا شي زوما دي كولو ما بي يقوم غدا والتمره والتمرتان wa ba shi kwayar dabino ɗaya ko kwayar dabino biyu ya koma gida walakin nal miskin allazi la yajidu ghayra al-ghani kun ga miskini shi ne wanda baya samun wadatar da take iya wadatar da shi wala yuftalu lahu wa yutasaddaqu alayhi kuma ba a gane shi ballantana a ba shi sadaka wala yaqumu fi yas'aluna kuma baya tashi roki mutane to wannan shi ne miskini manzo Allah ce idan kana neman miskini zaka bai wa wara ba wanda zai zo yana cewa lomar tuwo ɗaya yake so ko biyu ba shi ne miskini wanda lomar ɗaya tuwo ɗaya ba shi lomar tuwo ɗaya ko biyu malmalar tuwo ɗaya ko biyu kawai da an ba shi yare jati bayan ba ya da masana miskini shi ne wanda yana da akwai amma baya wadatar sa ɗan kaɗan ne abin da shi a gidansa mutum biyar ne shi kuma ya samu abincin mutum biyu a yi ya zai da uku sannan ga shi baya roƙon mutane sannan a alamar shi ta jiki baya nuna kaskanci balla tana a gane shi to irin wannan shi ne miskini da ke bukatar taimako ina ba za mu yi wallahi da haka ne a aƙida ta duk mai bara a bakin titi ba na bashi sadaka duk mai bara a bakin titi ban bashi sadaka akwai wanda kila ma'aikaci ne kila lebura ne kila ma yana da albashi amma baya ci saboda yawan iyalinsa idan ka kwatanta da abin da yake samu na albashi ba ya za a iya ce da shi to wannan sai ka taimaka mishi ko da abinci ko da sutura ko da kudin magani ko da kudin makarantar ɗansa tsakanin kai da shi da ubangiji ba tare da shi ya tallata kansa a wajenka ba kai ko ba tare da ka nuna a gaban mutane kai kai masa wannan ya faɗa ya kala da manzo Allah ya ce irin wannan su ne miskinai da suka cancanci a wasu sadaka ku sake kallon hadisi walakin dal miskin amma shi miskini allazi la yajidu ghayra al-ghani wanda baya samun wadatar da ke wadatar da shi yana samun abu amma baya wadatar da shi kamar yadda na faɗa yana ce da mutum biyar amma ya samu abincin mutum biyu a yini ko mutum uku a yini kaga akwai rarar mutum biyu sai ya ce a karka sake rabi abincin rabi ruwa kowa ya ɗan samu wala yuftaru lahu kuma ba a gane shi fa yutasaddaqa alayhi ballantana yawan tashi ba shi daga ba shi wala yaqumu fa yas'alu an-nas kuma ba ya tashi ya roki mutane to wannan shine miskinin da ke bukatar taimakon mu yake bukatar taimakon mu dai idan kuka yi haka to kun ga mai bara ya san ba a bayarwa sai me ai abin da yasa masu bara suke yi
sun san ana ba su amma idan mutum yi ne bai samu kowai gobe zai yi ne biyu uku yi kafin samu wani to gobe yawa kan sauti yadda bara to lokacin da yawa kan sauti yadda bara to sai ka tallafa masa gobe ya yi wadda lobara ce don wanda ce yanar kasan da ce wallahi ko na zura dan bara dan wadawa kun bai samu kuma wani tuwa ne kan kara cika mun kaga na dan kara jari sai amma haka ne shi ma sai daina bara sai wance daina bara sai wance daina bara shi ke za a daga wani amma kuna ba su ya za a ci daina bara ni na san cewa kila mabarata sai sun tsine mu amma wallahi ba zai dame ni ba na san cewa da izinin ubangiji tsine wasu ba za ta kama ni ba idan ina isar da abin da ya shafi manzancin manzon Allah ba zan tsaya kawai in ɗaurewa maskana da kuma san cikin ni ba kawai wajen kar mutane su ji haushi na sa ko wanda in zai faɗa a cikin addini yana da tsoron da mutane za su ce wallahi su je su yi duk abin da za su yi su yi tabbata da su yi inna an zanna su yi yasan mai rubar duk bai sha man kai ba na san cewa limisi ba na illa ba ta tabbata ba na kuma ba wani na sun ta haushi Allah ba su haƙuri amma dai wallahi sai na faɗa wannan shi ne gaskiyar lamarin wannan shi ne gaskiyar lamarin dan baka faɗa al'ummar mu ka wallahi ka shi wallahi so da dama da baiwa irin wannan mabaratan kudin sadaka wallahi na sha tsayawa in ga dan sanda a cikin wahala in ba shi sadaka dan naga ta fi karbo ne a rike masa albashi na wata uku na wata uku na wata biyar yanzu abin da zai baka mamaki shine idan ka je barkin yan sanda ba ya za a zauna lafiya dan Allah a Najeriya ai a zauna lafiya shine abin mamaki dan an yi rijima a Najeriya ba abin mamaki bane ma'ana idan dan sanda ya mutu dan sanda dan uwansa na murnar wane ya mutu iyalinsa za su tashi dan ni yanzu in samu gidan da yake an kai wannan mutane a barke yanzu za a maka transfer da Kano a kai ka Inu da Kano a kai ka Saberiya ka san ina yan sanda suke cewa Saberiya Yola wanda ku ta rada bawa suka ce akwai talauci kuma can ƙarshen Najeriya in ba cin hanci ne ba ka samun kuɗin Saberiya yan sanda suke cewa to a kai ka can gurin kawai a je ba ka dare a je a kai ka wani kauye ko ba ka san inda za ka sauka babu gidan haya babu kowa ba ruwan kowa da kai kila a yi tsotsai a yi wata biyu ka samu albashin ka ko ana ba ka rami rami gwamnati ta bayar manya-manyan yan sanda daga sama gingima-gingima suna cin yau da Allah wani magana ka bai sarka ba ka bai shi da kyakkyawan ne Allah zai baka yana samun abin yana da iyali bakwai yana samun abin da zai ciyar da mutum hudu sauran mutum ya zai yi hakikanin gaskiya dai waɗanda ya kamata mu baiwa sadaka su ne masu ƙaramin ƙarfi da suke da sana'o'i amma sana'o'in ba sa wadata to su ya kamata mu taimaka yana da kalamar sana'a yana da sana'a ba ta wadata shi amma duk wanda ya mayar da bara ya mayar da roƙo shi ne sana'arsa to wallahi duk lokacin da muka taimaka masa mu tabbatar mun taimaka wa roƙo da bara ne a ƙasar Hausa ko mun taimaka wa jama'ar su yi ta lalace kai da mabarati sai dai kai masa wa'azi kawai ya kamata ka daina bara ka yi wata wani tunanin da babu jawazul akhdh min ghairi mas'alatin wala tadallu'in ilayhi babu da yake magana dangane da halaccin ka karɓi abin da aka baka min ghairi mas'alatin ba tare da ka roƙa ba wala tadallu'in ba tare da ka leƙa ka nuna kana so a baka ba dan kasar roƙo iri biyu ne akwai wanda zai fi hannu ce a bani akwai wanda ba zai ce ba amma zai jira maka ido ta tsaro ke to duk wanda zai shi mana cikin ma'anar roƙo ne kar mu ce ki yin wacce ya fake da wannan shi ba gane ba akwai wanda ba sai zai mana da zai ga ta barka ki mana lafiya yi ka za mun gaisuwa kamar dan kwaya ya ba mai da mun gaisuwa irin dan kwaya idan yau to mutun ya tuka yar da kai ka ga gaisuwa ce ba ta Allah da annabi ba gaisuwa ce tana son ya baka wani abu to ba haka bane ba duk wanda ya wanda shi ma dai yake da yaro ka ke kawai Allah ya ka wancan ya fata yawan bakin su kuma ka rike yawan bakin ka amma duk dai kun yi roƙo ne wancan da kai tsaye wannan kuma da dabara to so ake yi ka tsaya sai in an baka idan baka roƙa ba aka baka babu komai an Salim ibn Abdullah ibn Umar daga Salim dan gidan Abdullah dan Umar an abihi an Abdullah ibn Umar an abihi Abdullah ibn Umar daga mahaifinsa Abdullah dan Umar أن عمر رضي الله عنهما ده عمر الله قال ده ابليس قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطيني العطاء من ده الله يا كسنتي ينا باني كيوتا ينا باني بيوا فاقول سينتي
أعطيه من هو أفقه إليه مني أهبا مزان الله بسي كمان با بيو واندي فين بكاتا بيو واندي فين تلوسي هذا هو الذي تطرق فقال سيما زان الله يشيدني خوصه إذا جاءك من هذا المال شيء وأنت غير مشرك ولا سائل كربي إذا ونا بيضومك نوانا الدوكيا وأنت غير مشرك باتر كانون زلاما با ولا سائل باتر كانو قابا إن دي باكك بكروكا با كربكا يكا كروكا شيني إلا أما أزوا باكك بكروكا با كربي أكي مزال الله شيني أمرا فخصه كربيشي إذا أمباكا فتموله صرفاشي إذا مدوكيا فإنشي تقوله إن كاكنا ما بسيكا صرفا بچين يكا يكا ككشي wannan idan an tashi da karatun nan kawai sai wani ya kira yaka su ne sai ya baka wani sai da kaje ka buɗa sai ka kuɗi kai ka roƙe shi amma ka je ka roƙe shi to ka shiga cikin hadisin da muke magana kan amma a kowai ya kira yaka ya roƙe ka gida shi ya ga alamar ka yana ganin ka kana zuwa kana da masu hankali daga cikin mawadata suka lura da mutanen da suke cakuɗuwa da su cikin masu ƙarfi yakan ga wani wani sai ka cewa an yi kwana hudu kwana da rigar na yace a cikin su wani za ka aka sai ke zuwa aka sai ke cika wani lalu zai ka tsaya a bakin jijigin sai ma bai samu mutum a wani kaza ya kan zuwa ɗansu alamomi to sai ya kira ya a koye daga kai sai shi baka sani ba shi kenan sai ba ka wani to kai kuma ka ce a ni ba zan karɓa ba manzo Allah ce da Umar karɓi kai da Umar wai wani imani ba wani sai ka wane da zuhudu ba da wani gudun duniya ya yi wani karɓa ba ai kaza sai ya buɗe musu account ya samu ma'aikata
wannan kudi da duk ake bashi na sadaka na kyauta da aminai masoya suke bashi a kawunsu duk wani aikin musulunci sai ke su lokacin da tarayyar Soviet ta rushe kasashe irin su Uzbekistan da Tajikistan da sauransu da Chechnya da sauran wurare ga musulmi dingin amma mulkin gurguzu shekara 70 ya sa an mantar da su musulunci don da ya zanto doka ce ma a rashi sunan musulunci ma ba za ka samu sai dai ka san sunan gargajiya to irin wannan sai bin ba zai rinka ɗaukan malamai wanda suka kammala karatu a jami'ar musulunci ta Madina yana tura su su kai da'awa a can da karantar da mutane daga an tura mutum can wurin a kowane wata salari ɗinsa shi ne dala 1,000 ta Amerika daga cikin irin wannan asusun da mutane suke ba shi kyauta da sadaka da mutane suka gane haka ba sai suka rika bayarwa da yawa din tunda sun san cewa abin yana ne yana amfani to a nan gurin inda Ubangiji Ta'ala ya kaddara wani gaye shi Abubakar Mahmud Gumi yayi haka wanda suka zagaye shi ba ƴan cin sadaka bane ba a'a wanda suke da hammi ne na da'awa ta cika abinda duk ake kawowa an alkinta shi wanda za a sayar a sayar a sa kuɗin a asusu kun kuɗi ne a sa su a asusu an ɗauki nauyin mutane an tura Niger Delta su je su musuluntar da mutane dan Allah ya yarda mutane da aka ba wa sai su ce in sun sadaka suka zagaye mana ina fata mu fahimta wanda ita ba ta magana sai ta gaskiya dole ka faɗe ta a haka take dan kar mu maimaita irin wannan tarihi mun samu gwarzo wanda yake da a nuna wa duniya a yanzu idan ka zo mutane nawa za ka tara domin su toshe maka rami ko gurbin da marigayi shi ka kokar wani mai bari mutane nawa malamai nawa Allah ga nan da amin to shi yasa nan gurin da shi bai da'awa da dan da'awa su samu karbuwa to yana bukatar mai kuma mataimaka na gaske ba yan cin sarka ba wanda su abinda suka samu da shi aiwa da'awar gata su taimaka da tunanin su taimaka da tsare-tsaren su yadda da'awar da su suke da shi da'awar ta ina ga wannan hadisin kan sa zamu tsaya lafazin mushrik bi shine al-mujaba ai mutatallim ilahi mai leka abu dan a bashi koda bai tambaya ba da baka wato bin gaisi isra wato ba tare da mutun ya nuna da lafa ko kada ba sai mu tsara mun nuna muka bada namu da dai Allah subhanahu wa ta'ala wanda muke kuskure ko tun tun Allah ya tsare mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh da in kira sallah aje tambaya da in kira sallah sai kan Allah yana son masu roƙonsa to akwai wasu wanda za ka sun tafi da fahimta ta kan cewa su irin kaddara irin basa roƙon Ubangiji akan bukatunsu akan su tafi da cewa cewa kaddara ta riga wannan kuskure kuskure ne mutum ya ce idan kuskure ne mutum ya ce idan ya yi bani da kaddara ba da roƙon Ubangiji ai za ka iya adabi na roƙe shi ne idan ya kaddara ya ya yi umarni ya ce ku roƙe ne wa kan zama ku roƙe ne a sajin lafa kuma duk yadda kai yi bada da kasara ya fi wasu Allah ne kuma wasu Allah ya roƙe ubangi ga gani ya mutum ba zai ce ba zai yi na wala kamar buga miji a kasuwa da almajiran da suke dawo da kuma rashe muka hana sabo ne Allah ne mutu wani laifin fashi muje zuwa wannan shi kuma da shi akwai yadda ake yi yanzu misali na taɓa tsayawa a wata tasha zai sha mai almajirai suka zaɓe ni da su kuma almajirai suka ci zuwa almajirai ne sai na tambaye wani kai Allah ka kai na ya zura mai ilimi ya ce ya kai na ya ce a basa na ce to wata sura ce kafin a basa bai sani ba wace sura ce in an wuce a basa bai sani ba sai to kai ba da kai da na biyo layi da sauran sai suka rubuta kuma yaro guda ɗaya kawai ya tsaya a ce kai Allah ka kai ina ya ce yana ƙarafa ma da cewa ya ƙarafa ma ba kan sura ba ne ba kan izubi ke izubi na nawa ya ce izubi na tabbar su ya yi daidai ina ne daidai kan izubi na bakwai ya faɗa alamar Allah ba ina ne daidai kan izubi na sai tala kadar bai Allah da shi to daga wata tori wata sura ce a ƙasar ta ya faɗa kuma ce a saman ta ya faɗa to kaga wannan almajiri da daga ciki wannan sai na bashi abin da zai je ya sai su nufin kuma bayan tafiya ba ta kalmi da wanda zai sai ta kalmi na roba don daga lokacin sanyi ya kusa a kafa sarki so muka je tun da
sai masu mace wannan kai da albadar da ke shi to yaron ci masu wannan bare ba wanda za ka faɗa ya faɗa maka inda yake a kara ina fata mu fahimta wannan abin ne da ya kamata a ce gwamnatocin mu su tsaya ta sani da Allah a gyara shi ba kuma gwamnati ita kadai ba gwamnati da jama'a gwamnati da jama'a Allah shi taimaka mana na Hakim. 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 Eh, to kina ga sunan ne na dai kai ne rubi gaskiya kai. To ai ya sha bamban da a ce Hakim da a ce Al-Hakim. Na'am. Eh. Ai sha bamban. Na kuma mai kiran tura ku Allahu Alim Hakim. Eh to amma ya sha bamban dai. Ya sha bamban tsakanin Hakim da Al-Hakim. Lokacin da aka samu sa Al-Dalam, ya zanto yana nuna Allah ne kai. Shine na faɗa maka idan an cire Al-Dalal zai iya yi wa ga Allah zai iya yi wa ga wannan Allah amma yan sa Al-Dalal sai ga Allah ne me yasa an ce da manzon Allah Rabbul Rahim kuma Allah ya ce inna Allah bin nas la Rabbul Rahim ka fahimta na ma'ana kinan idan su ba su yi ba a cikin wanda ya zama su akan cewa Allah ya ce a roƙe shi kuma an zama shi a lai ba ce ba sa yin addu'a ba ba ce ba sa yin addu'a ba cewa aka yi la yastarquna ba sa neman wani ya musu ruƙuya sai dai su yi da kansu yi da kansu ba kole ba su nemi wani ya musu kamar sun nemi taimako a wajen wani Allah duk da halal ne amma barin su shi ya ya kuma ta wani da hadisi fahimtar da hadisi yadda su kawai ta ai ba magana ibada ce kawai bada wuce ga mara wani bambanci shi ne kai ne kai ko wani ka sa yi ma cewa wani zo ka yi mun rukuya wannan akwai nau'i na ƙarancin tauhidi ba zan sa wani mun ba sai dai in yi da kai da to shi ne kamalar tauhidi domin lokacin da ka ce wani ya yi mun to kenan ka gabatar da bukata wajen wani dan adam duk da cewa ta yi ne amma barin abin shi ya fi yin sa to kaga abin ce ba mun lazina layar kuna a mun lazina layar tar kuna wa la yatayiruna wa la kaza kaza wa la yubi to yau assalamu alaikum al-istirqa shi ne talabu rukuya ar-rukuya da kuma mutum yake da kansa ba kore suna yi da kansa ba amma an kore ba sa rukuya ina son mu fahimci wannan hadisin da kyau don kar mu gina wani abu kai wani wasu ma'anar hadisin take ne na misali kamar aikin masu ne iya ake iyalinsa ya kan zama to lokacin aikin iyalin ya fi kan bukatar da Allah mai gona su yi gida zai yi saboda su zaga iya iyalan su suka fi sun gina rayuwa a tsakanin wannan shi ne ya ganganci inda har ka ga bukatar iyalinka ta fi abinda ka samu to ko dai ya zanto cewa kamar yadda ka faɗa cikin tambaya su suka sanya gori a cikin zukata su to wanda ai shi kamata ya ba su tarbiyya kar su sanya wannan gorin a cikin zukata su tarbiyya a yakace tarbiyya a mutunci ka rinka faɗa musu ta hanyar magana kan cewa su daina zarmewa cikin lamarin gori su daina zarmewa cikin lamarin duniya dole ba su wannan tarbiyyar wato lokacin da mutum zai auri mace dama ya yi kokarin ya ga wanda ta su ta zo daya ne ta irin wannan layin in ya auri ka kuma ya kokarin dora ta kan wannan layin tun a karin farko tun a kwanaki uku farko na anguwanci ya kokarin yi mata tsanci da abin da aka tafi da shi a wannan ashe ake tafiya a ƙarshe ba za ka dora da maka lokacin sauko da ita ita ba zai yiwu ba da haka sai mutum ya tsanci a kawo kaga wannan nauyi ne gidan da ke kasa ya tsaya ya ga cewa lallai-lallai ya kora su a kan layi da tarbiyya ta addini mai kyau ta yadda ba za ta zarme ba cikin lamarin da ya shafi lamarin duniya akwai kuma lokacin da ɗan adam da kansa wani lokaci yake jawo wa kansa abin da ya fi karfin sa don ya zo samu na ɗin iya rike masa daidai inda zan ƙara ta biyu to ya fi karfin samu na kaga nan ganganci ne in je in yi aure da biyu kada in ce wai shari'a ce ba shari'a ba ce gona
idan samun na daidai ki da in rike mace biyu a tsakatsakiyar rayuwa babu kunci babu kuma wadata ta can ƙarshe to sai na je na yi na uku kuma ba samun na ya ƙaru ba na je na ƙaro ta uku wannan danganci ke da cikin addini a gina kuma a kasar masu da waɗannan abin muna yi su inda za ka gane abin danganci ne ka fahimci tsakanin kai da kake da mace ɗaya za ka ƙara ta biyu da wanda yake da ta biyu zai ƙara ta uku da kuma wanda ba ya da kowace wanne ne ya fi cancanta a ba shi damar ya aure wanda ba shi da kuɗi to amma shi wannan ba ya da wanda ba ya da kuɗi manzon Allah bai ce je kai ba dan ba ka da aure sai dai ce man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aqaddu al-basar wa ahsanu al-fikr wa man lam yastati' falyatazawwaj wanda yake da iko to yi domin shi zai fi rike masa ido kuma ya sa ya nisa wanda ko baya da iko to ya azumi to idan ya zanto wanda baya da kodi an ce in baya da iko ya azumi to ina ga mai daya amma baya da halin ta biyu shi kuma sai ce ya karo ta biyu ko da baya da hali ko ya karo ta uku ko baya da hali kuma ya ce ya yi addini yanzu shi wancan wanda baya da halin ko daya manzon Allah ya ce tunda baya da hali ya yi azumi Allah ya ce kuma ya yi haƙuri wali tsafi bil ladina la yajidun nikahan hatta yu'minu Allahu bi wadanda ba su da ikon yin aure su ya haƙuri su lallashi kansu har Allah ya wadata su daga yalwarsa haka Allah ya ce a lokaci idan mutum ya ce ni ba zan yi wannan haƙuri ba ni ba zan yi azumi ba kawai auren zan yi gobe ya fi mu da manzo Allah ko ya saba masa to ina ga wanda yake da iko da rike ɗaya kadai sai dai karo ta biyu bayan baya da halin rike ta ko ya karo ta uku bayan baya da halin rike ta shi kuma ya saba manzo Allah ko ya saba masa to anan mu ne na da kyau mai izina da wani akwai lokacin da zai zanto kuma kana da hali na ka rike mata biyu don ta hanyar samu amma ba ka da karfin mu za a huta ta yadda za ka iya rike mace biyu ka biya wa kowace bukatar ka zana musu anan mu nan haramu ne kyau ba ka ga mutane mutu suna yin wannan kawai idan zauren hira an tattauna da shi an ce ya kai mace ɗaya kamar fasto shi ke nan sai da wasu yiwuwa yadda mai za a ce masa mace ɗaya kamar fasto don sai ya je ya karo shi ma sai ya yi shahada ko da ba samun tsarki ba ko da karfinsa ne ya rike ba ta hanyar biya mata bukata ta sha'awa bai kai ba sai ya yi wannan danganci ne in kana da hali ka yi har huduma kana da hali ta fuskar ciyarwa kana da hali ta hanyar biya musu bukata ta hanyar saduwa ka yi guda wannan kamala ke ba ka da hali sai biyu to sai ka tsaya biyu sai ɗaya to sai ka tsaya kan ɗaya amma kawai ba ka da hali sai ka ƙara to wannan danganci ne ba kuma daidai ba ne kuma saba sun nuna ga Allah suka ce in kai sai ka samu wai wadata in ka ƙara wai za ka samu wadata ba gaskiya ba ne ba sai da wannan hadisin ƙarya da ya ce wai wani mutum talauci ya dami shi an ce ya wani waya ne ya wani ya sake ruwa ce ya rasu da talaucin da ya ƙaru da zalla ce ƙara ya sake ruwa ya ce abubuwa ya ƙara tsananta shi ƙara to a nan gurin abin da za ka tambaye shi lokacin da ya yi da ba ya da aure sai aka ce ya aure karka manta da ya yi auren sai talaucin ya ƙaru sai kuma aka ce to ƙara auren da ya ƙara tafi sai talaucin ya ƙaru sai kuma aka ce ƙara tafi to abin da za a tambaya nan da mai yi auren na ɗayan da na biyun da na uku karka manta talaucin ƙaru ba ya tuta mai yi sarka kuma shi ai gaba ɗaya wannan na ƙarya ne kar ma ka ce ya yi suna kuma ne wata hadisin ƙarya ne kawai karin mutum ya bada rubuci a kan mazan Allah bai hudu wannan maganar ba da wannan ba maganar ba a kai shi an namta a tattare ne na liman ya bar mata suna yawo ba yadda suke da shi ba kamar ya yi a yau fita daban yauwa fita ba tare da hijabi ba ba tare da suna ba shine shari'a ta sura amma dan mace ta fita wata fita gobe ta fita jibi kila kullu ruwan ta fita kila makaranta ta ke ruwa kila ta je makaranta saboda ta jita yamma wannan ai bai shafi mace ba har ka kuma suka zo ba da kai dan mai suke fita da ta mara ba ka san ka fahimci ta ka sake hakuri dan kai maka fahimce ne ka ga annan gurin idan yawan fita ne kawai ta fita gobe ta fita wa ta fita gobe ta fita je da shekaranta yawan ma ta fita ba za ka ce ta laifi ba wata kara ba mai da ke fitar da ita
kila makaranta kila tana zuwa goyon mata ba ta lafiya kila wani abu kuma can haka sauransu to amma fita ba tare da sutura ta musulunci ba shine laifi cikin addinin musulunci idan mace za ta fita dole ta shiga ta addinin musulunci ta sa kayan za su lafiya ko ina a jikin ta sai fuskar tanta ba hannun ta kuma kayan su zanto ba da kwalliya ba ba ya bowa ballasa sannan kuma kayan su zanto ba su gama masaka ba masu shara-shara ta yi fita dai wadda ta cike sarrafa fita cikin addinin musulunci wannan babu bambanci tsakanin matar aure da yarinya budurwa da ya mata aure ba da ba ya mata aure ba matakar baliga ce ko da wata kai baliga ba matakar ta kai matsayin da ɗan namiji zai kalle ta sau biyu kallo na kicibul ba da niyya ba da kallo na da niyya matakar mace ta kai wannan dole yanzu za ta fita ta sanya hijabi wannan ita ce ka'ida ta addini idan mutum ya kasance matarsa ba ta hijabi take fita to wannan abin da yake haifar sukanci ne ba kafiri ba ne ba dan ya limanci za a iya bin shi limanci dan ya yi sallah za a iya wucewa gaba bin shi sallah abu bayan sa a yi sallah don in yi sallah shi ya yi ta inganta ka'ida kuma duk wanda in yi sallah shi ta inganta haka in yi wa jama'a limanci ma limanci sai ya inganta idan abin da mutane suke cewa idan mutum yana wani fasikanci na zahiri to bai kamata ba a sa shi ya zato limami na dindindin cewa suke bai kamata ba ba bai halatta ba kuma mace tsakanin bai kamata ba da kuma bai halatta ba dai da aka ce bai halatta ba kaga an rushe shi ne gaba ɗaya cikin addini to wannan kuma rashin bin shi sallah ba wai dai in an bin shi ba an yi sallah sallah ba dai bane ba a'a dan horo ne dan horo ne to sai a kibin shi sallah dan ya ji haushi me yasa aka kibin shi sallah a'a kai ba kafiri bane mu mutane musulmi ne amma saboda kana kaza to sai yasa ya daina dan wannan ne aka ce ina fata mu fahimci matsalar sosai da yau wannan da ake yi mutum da bashi ya masa yawa ya shiga cikin wani hadisi da muka karanta wanda bashi da kanta da ya shiga cikin larurai daidai ke da wancan hamala zai shiga cikin ma'anarsa don matsalarsa amma shi bashi iri ko bashin dama lokacin da ka ci kana biya ko ba shi wani dama lokacin da kace ba ka da niyyar biya ko kuma ka san ya fi ƙarfin abin da za ka samu mutumin da duk a wata na duniya abin da yake samu bai wuce naira dubu goma ba shi ne kudin shigarsa naira dubu goma sai zai ci bashin miliyan ɗaya to shi zai biya kar ka manta dubu goma da shi da iyalinsa kila da kira ake rini ta zuwa ƙarshen wata da Allah to zai ci bashin miliyan ɗaya da niyyar zai biya ya ci kaga wannan ganganci to wannan ba za a ɗore masu gindi ba sai a kyale jama'a su dan wahalar da shi saboda idan jama'a suka biya masu to sun ɗore gindi goma ne shi sai ma bari mu je mu siyo ƙasa wanda su biya mana amma mutum da yake samun dubu goma goma a wata sai ya zo ci bashin dubu biyu kaga wannan ina sa ran zai biya ko da kaɗan kaɗan ne kila wata rana ya ajiye dubu ɗaya wata rana ya ajiye dubu biyu wata rana ya ajiye dubu ɗari biyu wata rana ɗari bakwai har ya samu su kai ya biya kaga wannan ya kasa yana bukatar ta kuma a tallafa masa don ya nuna bashin da ya shine larura ne kuma ya ci daidai yadda yake ganin cewa a samun sa daidai ya biyu ya zira yadda mutane masu karkacin bashin banki ka ji miliyan ɗari miliyan ɗari biyu wannan suna niyyar biya ba su niyyar biya to ba su na ba su niyyar biya amma mutum ya haɗa kai da jami'an banki da ma da a kusa da banki wanda ya ya halatta mutum ya roƙi mahaifinsa su da an ce da roƙo baki duk wanda yake wajibi ne ya ciyar da kai ya halatta ka roƙe shi abin da ya shafi larurar ka na rayuwa abincin ka su tarka tufafin ka ba ya dinka dakar roƙe shi ga lebu ba zai ka roƙe wani a wajen shi da lebu an mai da kuma na a kan irin baraki sanarwa da ake a masallaci kamar rundunma a neman taimako to na zai yi shi ba wannan haifar ba da an samar kamar a nan masallaci mace jama'a da Allah muna son a bada taimako za mu sai tabarmi jama'a da Allah muna son a bada taimako tabarmi sun yi kaɗan jama'a suna ƙara ƙaruwa ko kuma da Allah jama'a ana son taimako za a ƙara hasken wutar lantarki musamman yamma da masallaci ko da gindin bishiya can dan jama'a suna ƙara yawa wannan ai ba fara ba wannan kana da yawan mutane da su zo su yi sadaka jare ba fara ba idan wani yana cikin larura ce jama'a da Allah ko wani bawan Allah na cikin masu iya taimaka masa ai ba shi ne roƙo ba manzo Allah ce
sai ba samu masu hankali cikin su gane wannan cikin larura su fada. Bismillah amsa wannan ya mika wannan.